To da aka yi min aure dai na ɗan samu matsatsalo tsakanina da mijina haka har dai muka rabu da shi. To Allah ya sa mun samu rabo tsakanina ne da shi. To daga haka dai haka Allah ya sa kawai dai ina da wani saurayi a area haka dai muna dai dan yawo da shi dai a area har Allah ya sa dai ko da yaushe haka in dan zai je waje zai iya kira na. To ina ganin wasu abubuwa da suke yi sosai haka shisha ko wani abu. Allah ya sa ni ma dai na gani ba wai cewar ba koya mun akai ba, gani ne ana sha ni ma sai na ji na ce bari in fara sha. To shi wanda kuka haɗu da shi bayan kin fito daga gidan aurenki, dama kin san shi ne kafin ki aure? Me da me kike sha? Wani irin dabara kike yi wa iyayenki har ba a gane da wuri ba har dai sai da kai, sannan kuma ta yaya yanzu iyaye za su gane cewa 'ya'yansu fa suna tafarki mara kyau? Nadaman rayuwa. Ni dai na taso a matsayin mace wadda aka san cewar duk dai wani abubuwa dai tarbiyyar da za a samu to Allah dai ya sa mun shiga wannan rayuwar, amma ina fatan Allah ka shirye mu, Allah sa mu daina wannan shaye-shaye. To lokacin da kika yi aure kika fito daga aure, kaman shekarar ki nawa a aure kika